mun sallama komai inda da ma'aiki da ɗai ba za mu yi karba. Tsantsar soyayya mun narka ta gashi ba za mu yi waige ba. Mun tattara komai mun baiwa masoyi ba za mu yi kaito ba. Aikin nabi ɗar salatin ka za ya yi farko, inda komai aka sa ka yana da karko. Mu ko irin aikin da kake yi muka ɗauko, tallan da kake yi a rike mabuwayi, ka daɗa masa tsira da ba za ya yi ƙarshe ba. Tsantsar soyayya mun narka ta gashi ba za mu yi waige ba. Sayyada Amina babar kauri nufina, sayyadina Abdullahi cikon aikina, Ma'asuma Fatima gadarar ruhina, Hassan da Husaini san su cikar imani, fargabar tsagera Ali bai shariki ba. Mun tattara komai mun baiwa masoyi ba za mu yi kaito ba. Ga Abubakar Umar Usman cikon su, ba kamar su zamanin ma a irin matsayin su. Shehu Tijjani tsanin mu zuwa hanyar su, Barhama na baye da shi duhun ya yaye, Shehu Usman da Jilani kure duba. Mu akan ma'aiki gurin mu ba mai girma, wani mai matsayi za a da abul umma. Kowa ka daga sai kaga gunshi yake nema, falakai da mutane kowane jinsi ne, inda ba a gurin shi ba zai samu ba. Mun sallama komai inda da ma'aiki da ɗai ba za mu yi karba. Umma ba hauka da rabon taɓewa ba, wa za ya biɗa ba a gurin mai da akwai ba. Yau kowa ya amsa babu ba shi ba, Allahul mubudi wa alal kasim mahadi, kowace kofa an kulle sai ta munabba. Mun sallama komai inda da ma'aiki da ɗai ba za mu yi karba. Zaɓin da muka yi muka kai ajiyar ruhinmu, shi Rabbu ya ƙaga tun kafin zatunmu, nan ne manufar mai rabo cikin samanmu. 'Yancin raunana kubuta daga kuna, ma yi zunubi kadarin shi ba zai yi wa asani ba. Mun sallama komai inda da ma'aiki da ɗai ba za mu yi karba. Komai mun bar wa ma'aiki mun alkawari, ba kome tun da muka fara wannan lamari. Burin mu yayi farin ciki yayo alfahari, ya yarda da aikin mu taka matakin da za mu zamar na baya misali babba. Mun sallama komai inda da ma'aiki da ɗai ba za mu yi karba. Taskar da take wanzuwa tana ta kwaranye, al'ummar farko sun sha taki ta janye, daga fara zubar ta damuwar kauni ta yaye, ita ce hangina babban burina, na zamto hadimi ba zan yi nadama ba. Mun sallama komai inda da ma'aiki da ɗai ba za mu yi karba. Me gadara da annabi za a yi ta kwatanci, duk alfarma shi ake wa ya isa zance, shi zai daga yatsa a ko'ina nasara ce, a dalilin lura ya wuce ai gyara, ambatan shi zai ɗaukaka ba za ya mace ba. Mun sallama komai inda da ma'aiki da ɗai ba za mu yi karba. Karami a misali Shek Barhama ubana, ya rike annabi da gaske matsayi shi ya nuna, aka ya saka ko'ina suke nunin kauna, a gare shi muradu jama'a ba adadu, wannan layin ne na zuwa ba a kauce ba. Mun sallama komai inda da ma'aiki da ɗai ba za mu yi karba. Kyawun gida daga tushe ne, Hassanaini iyalan annabi ne. Kyawun gida daga tushe ne, Hassanaini iyalan annabi ne.
Assalamu alama tabbata yanta min ruhi na dace ne. Assalamu alama sisa shafe zunubi na buri na ne. Assalamu alama ɗaukakar da aiki na nasara ne. Assalamu alama tabbata ai mun lamuni yanci na ne. Salamar kurewar mamaki ga yantuwar ruhi na su ne. Kyawun gida daga tushe ne a sanadi iyalan Adamu ne. Girman Allah ta gidansu ya zo waye zai ce mini ba haka ba. Allah da ma'aiki ba a rabawa da su da shi haka ne duba. Cikar sharaɗin yin imani ƙaunarsa a rai ban ɓoye ba. Ta dole a saurara shafe su ba zai yi gunzin diki ba. Kyautar aljanna suke ni ban ji waninsu guda da yake haka ba. Kyawun gida daga tushe ne a sanadi iyalan Adamu ne. Farin Allah ya zamo kakansu ku lura cikinsa suke billa. Kai ka taɓa ji an kyautar rai in ba a gidansu ba kara kula. Abban su fadakin Allah ne shi ya zo da zuwa a ibadallah. Ma'ana sanainin da baya su har garabu ina da ɗayin shela. Mai ji da kamar sa a ruhinsa to dan wuta ne ba walawala. Kyawun gida daga tushe ne a sanadi iyalan Adamu ne. Mai ji ba su kai baka saurara dan na zayyana maka girman ne. Matsayin su guda da Rasulallah ranar mashar girma na su ne. Allahu yana jin kunyar su ko me suka ce yayi zai haka ne. Wannan ta saka zai tashi kiyama alfarmar su a gaggane. Ducika da isa duka sun tare a wajen su wani su ko virus ne. Kyawun gida daga tushe ne a sanadi iyalan Adamu ne. Rabbu ne da kansa ya zaɓe su shi ya tsarkake su fa aya ce. Inna ma yuridullah ta sauka akan su cika da mukami. Suke ba an kuma rijisa alil baiti karshen zance. Wai ɗagirukum ta ɗagira ce kar ku ce na cika jan zance. Mai kin su to sai dai hakuri su kadai ilahu yake banci. Kyawun gida daga tushe ne a sanadi iyalan Adamu ne. Sayyada Amina da Abdullahi rike ku cikar imani ne. Sallah azumi zakka hajji babu ku dukansu asara ne. Hakanan Allah ya kaddara ku kaunar ku biyayyar Allah ne. Sayyada Amina da Abdullahi kin ku dan sarka furci ne. Wanda du yake ku ya san da sani wallahi jahannama gidansa ne. Kyawun gida daga tushe ne a sanadi iyalan Adamu ne. Allahumma salli salatullah ala Mahmudu Rasulallah. Salatin sau adadin girman ka zaka mai sarki jallalla. Domin haske na salatin sakar a bar ni da dai a ciran matsala. Na annabi shine suna na Umar kenan kai madalla. Ta biyun tana nan za ta taho ta Imamu Hassan insha Allah. Kyawun gida daga tushe ne a sanadi iyalan Adamu ne. Asalin sarki sirrin Allah wallahi da ke muke takama. Asalin sarki sirrin Allah wallahi da ke muke takama. Tilas duk girman mai girma gare ku sun kuyi da kai kasa. Domin ta jikin ku Allah ya fidda hasken da ke wanke na dasa. Allahu ya gaida shi ko ya gaida ku tabbas kwarai kun isa. Ya sayyida Amina da Abdallah zuciya san ku ta darsa. Asalin sarki sirrin Allah wallahi da ke muke takama. Batuli da sallama nake nufo ki ba aikin da zan ba biki. Ya dai yar halak da an ce ke ce dole ake tabbatar da ki. Ba girma kaf nisa'u wanda ke saman girman ki ko yayyaki. Ki zo a ajin ya ki zo uwa wata ranka ka ake ce da ki. Asalin sarki sirrin Allah wallahi da ke muke takama. Inda aka ce rabu dole annabi ne ma din samun tabbata. Wai na rasul zai ce da ke a jikinsa a nesa mun gasgata. Sirrin da yake cikin jinin ki babu sai a wajen ki nan ke fita. Daga shi sai shi daga shi sai ke tila haka nan za a ambata. Asalin sarki sirrin Allah wallahi da ke muke takama. A barki akan mukamin ki wanda ya kada rijalitin fil azal. Zubin zatin halitta yana gunki ke kike kama da kan. Tafiya da zaman shi an baki umma hasken ki ne yake waldawal. Kamewa ga ɗabi'un ki an cika ki tultul kika zo a fal. Asalin sarki sirrin Allah wallahi da ke muke takama. Akwai tasirin ki inda nura ke tasiri sirri ne. Haka ne ya saka na ce gaibu ce ki tun da rasulun ma gaibu ne. Ki zo azumin halitta hijabai sun ɓoye ki yin rabu ne. Inda kika gani za a san annabi tun da gare shi ke ruhi ne. Asalin sarki sirrin Allah wallahi da ke muke takama. Kin tattara komai irin na annabi kuma ke ba shi masajida. Irin sirrin shi Allah ya ɗauka yayi kikin cika mu majada. Ya zo daga hasken Allah ke daga nashi a bar sama Ahmada. Kafofin da du yake bi ta su kike bi ke ce Muhammada. Asalin sarki sirrin Allah wallahi da ke muke takama. Ta ko ta ina a
san shiga ba ke kofa ba ta buɗu ba, ine ma sai da ke in kwa ba ke har Allah ba zai ba shi ba. Muradi bai cika sai ga wanda ya so ku saman ran shi ta iba, ku ne a cikin komai haske da duba a san hakikar ku ba. Bukatu ne da ni Fadima gana kaskunki na zo da su, da manzan Allah yarda ki roƙan Allah dan ke aka da su, sanan ki aminta komai wuya a cikin halalar ki kar in rasu. Tafiyayye ne dukkanin bukatu na sai da dare sun ansu. Asalin sarki sirrin Allah wallahi da ke muke takama. Labaika Imama Ali kofar ilimin manzan Allah, labaika Imama Ali sirri na jikin sirrin Allah, labaika Imama Ali sai da sanka ake samun Allah, labaika Imama Ali ba a sanka a girbi zubar kwalla, labaika Imama Ali fargabar dukkanin makiya Allah, labaika Imama Ali masu ciwon raka da dukkan matsala, labaika Imama Ali ne akan ka kawai na kayin shela, labaika Imama Ali suni dan Allah da Rasulallah. Labaika Imama Ali kofar ilimin manzan Allah. Jirgin tsira na nufa alkai na riga a ɗariƙata, mai irin jinin jikin annabi Fatima gunka ta zammata. Zuriyar manzan Allah daga cikin kalabu ya fidda ta, wanda duba annabi ba dole ne gaban ka ya san hula. Tambaya kai mai jin akwai kamar aliga ta ka amsa ta, wa annabi ya bai wa tutar Khaibar na ya wasa ta, wa shedan ke jin tsoro dan ya san bai san wauta, waye bai magunkuna sujada batun ma yarinta, waye al'aurar shi har ya koma bai taba kallanta, waye auren matar shi Allah da kanshi ya daura ta, wa annabi ya ce da mu ilimi na shine kofarta, waye haifa wa munirun zuriyarsa da rabu ya kare ta, wa mai mata ba ta laifi haila ba ta yinta, wa zagi shi ya zama na annabi banda shi kuje kalmata, waye zam shugaba na kowa a faɗin da ku amsa ta, wa annabi ya ce wa shine shi dan tsafata, wa annabi ya yi wa tofi idan shi banda mijin waye kwanta a shimfiɗar manzan Allah kubutar wa kan shi ya ɗaura wani ɗa dan isa kafa halitta, wa annabi ya yi wa tushen ilimi banda gadarata, waye dan uwan ma'aiki na jini ya fi a siffanta, waye san kowace kofar sama kuma bai je ya keta ta, wasan shi yake sawa azabar ilahu a tsere ta, waƙe shi yake sawa kowaye mutum ya tozarta, wa matar share da mala'iku aka kai ta ga angonta, waye zuriyar Hamidi ya ce aka rike ta an kubuta, wa akibu yana gaye a cikin bargo suka bambanta, waye ƴaƴan sha aljanna shugabanni matabbata, wa matar shi ta zama shugaba janna babu misalinta, wa matar shi lahira za a rinsa ido a dalilinta, wa matar shi ganin take faranta wa nura dan santa, wa matar shi ma'aiki ya kusanta da komai alitta, wa matar shi take kama da annabi sak da sadiyarta, waye ko me yaji ya so shi ma annabi na santa, wani gida mu da'un akai rahimun ke sadata, waye ƴaƴan shi ma'aiki ya so su sanya fa a musalta, waye wa rasulallah su tira ku ba ku da amsarta, wa gidan shi ya zamto shine alƙiblar manzan Allah.